farin ciki da ganin ka ya kai ɗan uwana Musa bi Malam. Haka ni ma Fati 'yar baba, na yi matuƙar farin ciki da sake yin tozali da ke Fati 'yar baba. Wannan dalili ne ma kuwa ya sa zan baki labarin wani sarki mai ido ɗaya. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa duk lokacin da na ganka, nakan ji wani irin farin ciki ya mamaye ni baki ɗaya. Fati 'yar baba, ki sani wannan labarin ya zo da wani muhimmin darasi na irin rayuwar da muke ciki a wannan zamani. Kuma na tabbata za ki ɗauki darasi babba a cikin wannan labarin. Tabbas kuwa duk labarin da kake bayarwa, dukkaninsu akwai darasi babba a cikinsu. Shekaru masu yawa da suka gabata, a wani gari mai yawan tarihi, an yi wani sarki gurgu kuma da ido ɗaya kacal yake iya gani. Idonsa ɗaya a lalace yake, ta yadda idon ba shi da kyan gani kwata-kwata. Wata rana sai wannan mummunan sarkin ya tara masu zane ƙwararru da ake ji da su a wannan gari nasa. Har ma da ƙwararrun masu zane da suke makwabtaka da wannan gari nasa. Ya gaya musu cewa so yake su zana hotonsa mai matuƙar kyau, amma a zanen da za su yi, kar su kuskura su zana shi da aibin da yake da shi, ma'ana ta yadda ba za a gane cewa shi gurgu ne, kuma ko da wasa kada a gane cewa idonsa ɗaya ya lalace. Nan fa dukkanin masu zane suka fara tunanin yadda za su yi su zana wannan sarki da ido biyu kuma da ƙafa biyu, alhali idonsa ɗaya ne kuma ƙafarsa ɗaya ce. Sai masu zanen suka ce ba za su iya yin wannan zanen ba, saboda ba su san ta yadda za su fara yin wannan zane ba. Can sai ɗaya daga cikin masu zanen ya ce, Allah ya baka yawan rai, ni zan iya zana ka ba tare da wani aibi ya bayyana a tare da kai ba. Zan zana ka ta yadda ba za a gane cewa gurgu ba ne kai, kuma ba za a iya gane cewa idonka ɗaya ya lalace ba. Sai sarki ya ce, in dai kuwa ka zana ni ba tare da aibun da yake jikina ya bayyana a zanen ba, to zan yi maka kyauta ta musamman kuma ta ban mamaki. Nan fa mai zane duƙufa ya fara zana sarki kamar yadda ya ce. Sai da ya gama zana sarki, sai aka ga ashe da ya tashi zana sarkin, sai ya zana shi ya riƙe bindiga, kuma riƙon da ya yi wa bindigar riƙo ne da yake nuna cewa ya riƙe bindigar ya saita wani abu da yake son ya harba. Ma'ana bindigar ta kare ido ɗaya na sarkin ta yadda ba za a gane cewa idon ya lalace ba, sannan kuma a durƙushe riƙe bindigar ta yadda ba za a iya gane cewa gurgu ne shi ba. Jama'ar da suke fada baki ɗayansu suka yi ta mamakin wannan zane, domin duk wanda ya kalli wannan zanen ya san cewa sarki aka zana kamar a yi masa magana ya amsa. Kuma wani abin burgewa da wannan zanen shine yadda aka ɓoye duk wani aibin da sarkin yake da shi na ɓangaren nakasar da yake da su a halitta. Amma ki sani Fati 'yar baba, mu kuma sai mu yi iyakacin ƙoƙarinmu wajen ganin mun ɓoye aibin wasu, ta yadda za a riƙa ganinsu a matsayin mutanen kirki, duk da yake cewa suna da aibi a wani ɓangare na rayuwa.
domin yaɗa aibin wasu ba abu bane da zai amfane mu duniya da lahira. Kuma duk yadda ka kai da aikata alheri, to kai ma akwai wani aibi a tattare da kai. Don haka idan muka duba ayyukan da jama'a ke aikatawa, sai mu rika ɗaukar ɓangaren alherinsu kuma mu manta da ɗaya ɓangarensu na sharri, ta yadda za mu daidaitu a kan rayuwar musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala ka sa aibinmu ya tsokale mana ido sama da aibin wasu da muke gani, ta yadda za mu yi iyakar ƙoƙarin canza sharrinmu zuwa alheri. Ku ci gaba da bibiyarmu a wannan shafin na Matan Zamani na 1 domin samun sauran shirye-shiryenmu.